Assalamu alaikum. Barkanmu da shigowa sabon shafinmu mai suna binzak TV. Binzak TV yana nemo muku sababbin labarurruka masu ɗumi-ɗumi, masu daɗi, kuma wanda aka yi su tare da tsaftacewa da kuma gamsarwa. A yau binzak TV ta nemo muku sabon labari kamar jaruma Mome Gombe, cikakkiyar jaruma a masana'antar Kannywood wadda take babu wata jaruma kamar ta yanzu. So kwanaki tana bidiyo irin wanda take sa ɗamammun kaya haka, mutane suna ta abubuwa marasa daɗi a kai. To jaruma ta fito ta yi jawabi akan wannan bidiyoyi da take yi. Bata ji daɗin wannan bidiyo da take yi ba, sakamakon masoyanta suna ta tir da abin, kuma hakan bai mata daɗi ba ita ma. To shine ta fito take ba da haƙuri ga masoya, ga 'yan uwa, ga yayanni da su yi haƙuri, ba za ta ƙara ba, kamar yanda wannan page ya bibi al'amura ya je har ya gana da ita ya tabbatar. Kuma ta samu sahalewa ne daga fitaccen darakta watan Sunusi Oscar 442 wato kwankwason Kannywood. Ta samu sahalewa daga ƙarƙashinsa, ta fito daga ƙarƙashinsa, shine jagoranta, shine shugabanta a masana'anta ta Kannywood, kuma tana alfahari da shi. Kuma kamar irin su KB International, kamar su garzali miko, su hamisu breaker, watan su ne wannan wanda jaruma Mome Gombe ta yi waƙoƙi da su sosai da sosai, wanda su ne suka ɗaga ta. Amma babban abin da ya ɗaga ta, ta ce ba ta da ubangida a masana'antar Kannywood da ya wuce Sunusi Oscar 442. To muna muku barka da zuwa, sakamakon kun shigo sashinmu mai suna binzak TV. Kar ku manta ku dangwala mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa wacce da zarar mun saka muku sabon bidiyo zai iso gare ku. Muna godiya, mun bar ku lafiya. Kar ku manta binzak TV.